Mahdi ku sauka da Isa Maryama. Almahdi ku zo ku fitar mahakuncin duniya. Batun raja imam ka fito da Zulaiha Zariya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya. Shahida wacce ta zama ruhin yamma ta riga da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya. Shahida wacce ta zama ruhin yamma ta riga da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Ilahi wammi kai ne wa kuka kai mun tarbiya. Da tsira rabbi kuma kusanci khairil anbiya. Da aulil baiti mun kusanta ya'yan fauziya. Ya'yan fauziya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya. Shahida wacce ta zama ruhin yamma ta riga da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Shekara Usman Bodi Kumaini gadon al'umma. Shakti Jani Shakti Lani manyan maluma. Da in ya su kaulahi shewa na mai amfaziya. Mai amfaziya. Ya Habibi Zakzaki Ibrahim baban shuhada. Angon zina mai ta jadidi jikan sajida. Muhammad Turi almajirinsa mai kyan tarbiya. Mai kyan tarbiya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya. Shahida wacce ta zama ruhin yamma ta riga da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Baban Yasiru Shehu Yakubu mai gulbin sani. Zanai zikira ta Zulaihati domin na yi tuni. Kurum na Zulaihatu suka sa yau dauko madiya. Yau ta zamdiya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya. Shahida wacce ta zama ruhin yamma ta riga da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Muridatu Zakzaki binti Sani karban sallama. Abar kauna bar farin gayawa Fatima. Da lamun ce mini dangina da karancin tarbiya. Ku yi min tarbiya. Da samari dan bai tarihi. Shahida wacce ta yi bajinta kun san tarihi. Zulaiha Zane ta yi shahada birnin Zariya. Ya mai tarbiya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya. Shahida wacce ta zama ruhin yamma ta riga da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Budurwa
budurwa ce ta taso da halin manyan malama da imani sikarta da Allah kaunar Fatima budurwa wacce ta yi jahada mai kyan tarbiya sai da zariya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya jaruma take mai hali na mazaje tsoro ba ta ji sai dai gumma kagin muhalla ga ranar gwaji budurwa ta da ke ga mazaje sun cire tagiya suna cire tagiya da ganku a yayar lelan Fatima da ke da matsoyiyar ki Sharifa ani Fatima wacce ta sanadin ki shahida ta dau tarbiya yar kanuriya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya na Fatima Umaru yanda ta yi shagumu duniya saboda gwagwarmaya da take gyaran tarbiya Maiduguri Kano ke bilarta birnin Zaria shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya ta samu Zulaiha yanda wali yake da ubangiji ita ce daga yawa Fatima Umar kwai sauran gwaji wanda ya wuce waga rubura ta yi da kai ya Zariya duba Husainiya ta zo a gidan da izala ta mamaya kane ya sa ta sha wuya Fatima gwagwarmaya nemo baitocin da na yi na shahadar Fatima kujiya komai na biya shekarun ta bakwai bana da shahadar Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya budurwa wacce ta zarta wa samari tarbiya bare yan mata masu bidar aure don jarmiya shahida Zulaiha ta ni cikin yan matan Zariya ta gwada tarbiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya budurwar fari wacce ta samu shahada kun tsare Zulaiha yar Muhammad Sani hayaki ta wuni tana doki tana bushira yau zambar duniya ta sha tarbiya
faziya shaida bilatan budurwa mai kyan tarbiya min tarbiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya Zulaiha tsani na samu komai Allah ya yi mini sannan ko'ina nake tare da su nake nazari rabbana Allah cire mini rauni kai min tarbiya tsaya min tarbiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya muridatu zakzaki bintu sadiki karban sallama a bar kauna bar barin bugayawa Fatima da lamai ce mini dan ina da karancin tarbiya ku yi min tarbiya azumi ne kisan ba na yin tafiya idan na tino da wanga batu ijiya na bibiya ido na bibiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya a ranar Juma'ar ƙarshen Ramadan tun safiya Zulaiha ta kira ni muka yi maganar ƙarshe waya dan da safa ke kudu ba da yamma ba birnin Zaria dalilin yin waya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya a bayan ta kira na kira ta Kaduna Mazara da ce mini yaya har mun fito mun fara mazara cikin fara'a tana dariyar ta tanai min tambaya ta mai tarbiya fito Kano sanda mun kai mun gama shewe turi yana yin fatiya zai rufa fatiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya addu'a ya ce yan uwa ga sako Zaria sun dirarwa muzahara sojoji birnin Zaria har Sharif Mahmud ya yi shahada ta mai tarbiya jini mai tarbiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya shahida wacce ta zama ruhin yan
an gama aka ce Hamidu ma ya yi shahada ragun barama aka ce kuma sun rike Ahmad sun taba mai lafiya sun taba mai lafiya. Faɗa mana shi ma an kashe Ahmadu sun yi mai mutila a kisan sojoji Ahmadu maka zo markara na duba fasu harkar Zaria bayanin Zaria shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zaria shahida wacce ta zama ruhin matalika da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya ji sani na faɗin da budurwa shahidan Zaria zuciyata ta ci Zulaiha ce amma kai masu tambaya ina ce mata tsani mene sunan budurwar Zaria shahidar Zaria shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zaria shahida wacce ta zama ruhin yan matalika da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya yau gwadon foton ta kwance Zulaiha ta Sani Zaria wanda Sani ya ce hayaki wanzan birnin Zaria ya sayo kati na ta waya na buga da injiya shahida Zaria na gina bar kira maza sai na kira wayar mashakura amsa ta gagara mashakura ina Zulaiha ta ce Zulaiha lafiya tana nan lafiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zaria shahida wacce ta zama ruhin yan matalika da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya na ce mashi kura dan Fatima ki gaya min gaskiya na kira yin wayar Zulaiha ki ce min lafiya da rawar baki tana yin ina ta ce min lafiya tana nan lafiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zaria shahida wacce ta zama ruhin yan matalika da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya daga nan sai ka kiran Baba Sani yana yin tarjiru yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'u sai ya ce alaran maka ya haƙuri gaskiya ba lafiya yau ba lafiya kashe Hamid kaza Mahmud Ahmad yau Zaria yanzu gagawar Zulaiha gabana komai ya tsaya kabura zunan shahidai da dama kwance Husainiya gari ba lafiya shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha
fito tana ta bishara, yau ranar take a gidansu ta ce wannan falala da yawan girma take. Azumi ga Juma'a ga shahada Zulaihatu Zariya, Zulaihatu Zariya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya, shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka, da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Aje mini dankalin turawa furan tonas kafi, madara ta ce aje wa mazoyi na ni zan tafi. Mama dan Allah ki gaishe da yaya dai mata magiya Zulaiha Zariya. Lamari da yawa Zulaiha ta tsani kan ai ta baɗi, da dai ta kira na je Zariya magana dai ta faɗi. Ni na da zika da Allah ta'ala yaya a Zariya, mahaɗu a Zariya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya, shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka, da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Muridatu Zakzaki bintu Sani ilai muke sallama, a bar kauna bar fari ki gayawa Fatima. Talamun ce mini dan ina da karancin tarbiya, kiman tarbiya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya, shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka, da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Yanzu kin zama gimbiyar yan mata, kin zama samfuri, duk budurwar harkar ta yi shahada ke ce tamburi. Kin zamo musu tamburi bintu Sani Zulaiha Zariya, shahida Zariya. So da halin manyan malama, da imani zikariki da Allah kaunar Fatima, budurwa wacce ta yi shahada mai kyan tarbiya, mai kyan tarbiya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya, shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka, da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Budurwar da ta zarce matasa gawan tarbiya, bare yan mata masu fitar aure dan jarmiya. Shahida Zulaiha Zari cikin yan matan Zariya, ta fita tarbiya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zariya, shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka, da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Budurwar faru wacce ta samu shahada kun sani, Zulaihatu yar Muhammadin Sani hayaki ta wani, tana doki tana ta bishara zan bar duniya.
san jigon fauziya ita duniya kaza har lahira ta tace zara ya fauziya shaida zulatan budurwa zulaya zariya shekarun ta bakwai bana da shahada zulaiha zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka ta zama gimbiyar amma ta zama tamburi budurwar harkakin ta shahada ita ce samburi ta zamo samfur wajen shiya aure ba san duniya shekarun ta bakwai bana da shahada zulaiha zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya mai yan matan cikin harka da wajen harka duka sun kusanci ubangiji dan zulaiha sun san ɗaukaka daga tasirin ta Fatima ta san tarbiya Fatima Kanuriya Maiduguri ta zam shahidar farko Fatima a maza mata tana a budurwa shahida Fatima kuma dan faruwar ta ne da shahida zulaiha zariya shahidar zariya shekarun ta bakwai bana da shahada zulaiha zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya irin harbin shahida zulaiha akai wa Fatima kuma ta isa kun shahida zulaiha shahida Fatima aka mun baiwar tudu da ina da karancin tarbiya su da bani da tarbiya shekarun ta bakwai bana da shahada zulaiha zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya karkashin uku aka karkashe su zulaiha zariya shekarun su bakwai bana uku shi ma ya bar duniya uku mene nasarar da ka samu nai ma tambaya ka amsan tambaya aji tai komanda gurin sojan Najeriya ga irin barnar da ya yi ja a kai a birnin Zaria buratai ya sha jinin shirafa dan neman duniya shekarun ta bakwai bana da shahada zulaiha zariya shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya
kashe uku ƴaƴan zazzaki masu da tarbiya. Burtai ma ya kashe uku ƴaƴan zazzaki Zaria. Burtai ya kashe Fatima kuma uku Zulaiha Zaria a birnin Zaria. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zaria. Shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka, da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Yanzu kun ga jinin zakzaki ya girgiza duniya, kuma in ba karkashin zakzaki ba sauke duniya. A cire hasada da girman kai abu bayan gaskiya, ku fi zakzaki Zaria. Saukin corona jikan annabi, har idan kuma kun kida akwai bala'i baya tibi da akwai hauka a bayan corona dai cika duniya manyan Najeriya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zaria. Shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka, da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Ciwon hauka idan ya taso mahukumtan duniya, da mutanen su cikin malamai da sarakan duniya, da matasa wanda ke kai da komo ya kara tarbiya, suke baza tarbiya. Shekarun ta bakwai bana da shahada Zulaiha Zaria. Shahida wacce ta zama ruhin yan mata duka, da tasirin ta Fatima Umar ta san tarbiya. Tsayanan rabu bai wa shahidai baitocin duka, daga Adam har zuwa Mahadiji kagon mai maka. Fatima Umar hada da shahida Zulaiha Zaria. Shahida ta Zaria. Allah. Sayyida Fauziya, Sharifa Fauziya, Fatima, Sharifiya, Masumiya, Maqsubiya, ya yara annabi. Allahumma jama shamla ummat Nigeria waj'al hurriyatahum tahta qiyadati Sayyid Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خمنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Shekarun ta bakwai bana